wanda zai yadda a rufe ku shine abokinka na uku shine aikinka da kai ma hayran aw sharran shine ne za a liƙe ka da su wannan da da kafi so ko kuwa matan da kafi so bayan an dawo gida duk soyayyen da ke tsakanin mu da dadin da muke ji naka inji malan wai tansana al-ahibatu ba'da 20 wa kansirna izaman baliyat duk yanda nake jin dadin ka bayan kwana 10 a lokacin ina cikin kasa Allah kadai ya san tafiya na amma dan nan da ka bari da matan nan da ka bari ya rayuwar zai juyo yanzu saka rinka jin babanmu nan da ya mutu kam taraka wa kam bakiya wa kam lana da baba ya mutu da kuka yi lissafin kayan nan nawa ya bari abinda ya bari nan in an raba mana kam bakiya nawa ne saura to nawa za a bawa ha to saboda wa'annan kada ka yadda rayuwar duniyanka ya lalace kaka yadda ka bi duniya in ka bi shi barna ne wallahi in ka bi shi barna ne wa'annan da kake ji da su duka mun manta da kai ka kama ibadanka ibadan nan shine abin da zai cece ka wata rana sayyiduna abubakar da sayyiduna umar da Usman da Ali suna zaune sun yi zugun da lamarin duniya sun yi zugun shi sayyidi abubakar na cewa al-maut babun wa kullu an-nas dakhiluhu ya layta shiri ya ba'da al-bab maddaru shi sayyidi abubakar ya ce al-maut babun mutuwa mutuwa mutuwan nan da kake ji kamar ba kofa ne inda ma da ba kai mutun ne ruhi na jikinka duk inda ka je kuma duk shekarun da kai akwai ranan da zaka ratsa ta ka shiga cikin mutuwan nan kullun nasu dakiluhu shi yace ya laita shi'riya ya laita ilmi sanin nan nawa da na san na mutu ba mutuwan ba ba'adal mauti bayan an mutu malbabu wani kofar za a shiga wani kofa za a tasan mai wuta ko aljanna da ya faɗi haka ya ajiye shi sayyidi Umar ya ce addaru daru na'imin in amilta bima yurdil ina in khalafta fannaru yace ai ba wani gida za ka shiga ba in ka mutu addaru daru na'imin shine aljanna amma sharadin ne in amilta bima yurdil ila abinda Allah yace ai ka kula kai abinda Allah yace a bari ka kula ka bari amilta bima yurdil ila kenan yace amma in halafta in ka saba baka yi su ba abinda aka ce a bari baka bari ba yace fannaru wuta za ka shiga aljanna wuta gida biyu ne in ka yi yanda ake so aljanna in wani shi wuta da ya je wanga baiti shi sayyiduna Usman yace huma mahallan liman almar'i ghayruhuma faqtar li nafsika ayyad dar takhtar yace huma wuta da aljanna bigire ne guda biyu mutun duka bai da watatta watassu in ba wuta ba aljanna wanga la mahalata amma rayuwanka da zaka yi cikin rayuwan ne mutun ya zaban makanshi ayyadar wace gidan ne yake so ga aiki na aljanna ga aiki na ɗan wuta irin gidan da kake so in kai aikin ɗan aljanna falillahi alhamdu asaka aljanna in kuma aiki ne na ɗan wuta kai ba shakka asaka wuta abinda sayyidi Usman ya faɗa ke to bayan ya faɗi haka
سيدي علي شي ما يتشي مع العباد سوى الفردوس منزلة وإن حفوة وتنفرق غفار يتشي أعمد سنينا إيانا هواي وند إيماننا babu wani gida lil ibadi gabayin Allah da in sun mutu sun je lahira Allah zai dauke su ya sa su a ciki sai dai aljanna kuma sani na ga Allah yayi wa a tafi ba tuntube ha in hafu hafwatan Allah ya ce ka ai kai ya ce ai ka fasa ya ce sani na Allah dai ga faru sarki ne mai yawan gafa wanda zance kenan da Sayyidi Ali ya fada to amma abinda nike nufi da wanda ni nike so in gaya kada ka ji abinda Ali ya fadin ga ka dage kai a'a shi iya karfin imanin shi sanin shi Allah shi ya gaya Sayyidi Abubakar ka ji irin wanda ya fadi ko to Allah ya kiyaye ni da kai Allah kuma ya ba mu aljanna amma wanda ya kuskura ran tashin kiyama Allah ya dauke shi ya sa shi wuta wallahi duk kunya ya cika da mutum rabbana innaka man tudhil an-nar faqad akhzaita fama lizalimin min ansar don haka ka kiyaye kada ka bari wai dan babanka shine shehun babanka shine malamin mu ka tsaya kan matsayin uban nan naka ka kibin Allah matsayin uban nan naka ba ya ma amfani ba a lafiya haka ke kuma ƴar uwata kake tsaya dan mijinki shine shehun mu ko shine malamin mu ki ce ba ki yi ibada ba za ki tsaya kan matsayin mijinki nan wallahi matsayin mijin nan naki madama ba ki bi Allah ba ba ya amfana miki wani abu ba haka kuma kai baba kada ka hangi danka wai shi ke da matsayi shi ne malamin gari shi ake saulara shi ne shehu ai dana ne shi ka ibin Allah matsayin dan nan naka ba ya amfana ma wani abu ba in ka dabbata haka baka bi Allah wa'annan duka Qur'ani ya nuna mana haka in mun koma awail na suratul tahrim daga aya 9 zuwa 10 ya ce mana daraballahu masala lillazina kafaru imra'atan nuhin wa imra'atan lutin kanata tahta 'abdayn min ibadina salihin fahanatahuma falam yughniya 'anhuma min allahi shay'a fa qila dukhulan nara ma'a dahib kaga ita wakka matan annabi nuhu da matan annabi ludu wayannan kafurai ne Allah ya shiba mana misali da su ya gwada mana irin martaban mazan su da irin matsayin mazan su wayannan mata dunga ita matan annabi nuhu wahila kenan na ludu kuma wa'ilatun bil aibil ayn sun kasance karkashin wasu gwaraza biyu sune annabawan Allah amma zaman da sun kai da su hanatahuma fahanatahuma khiyana aksar shuhurun malum malluga kana ji kaman zina amma wannan tunda Allah ke aiko annabawa ba taba samun matan annabin da tayi zina ba don me don kai suka a cikin shari'an annabi wanga khiyanan ga bi ma'ana basu yadda da mijin ba su bi shi hana tahuma ke ita matan annabi nuhu tana cewa ku rabu da shi mahaukaci ne ka ku saurare shi ita matan annabi lutu kuma tana sanar da mutanen gari ai gidan mu baki sun zo su kuma suna da al'adan da suke yi da baki khiyana ke to kaga da wayan ga matan ba su yi zaman arziki da mazan su ba matsayin mazan nan da zaman su annabawa ne bai amfana musu wani abu ba gobe kiyama za a ce musu udkhula annara ku shiga wuta ma'a dahilin dan me dan sun yi kiyama kaga anan matan annabi kenan bata bi Allah ba
matsayin mijinta bai amfana mata komai. Haka kuma kai bawan Allah, kada ka ce ai babana ne. Eh? Ko kuma mu cika ayan gaba daya. Haka kuma kai namiji da ka auri mata na kwarai, amma don matsayin matanka nan she kai kana fankama ai matana ne, ai matana ne. Yanda ta bi Allah baka bi Allah ba, wallahi matsayinta nan ba ya ma amfani ba. Wa daraba Allahu masalan lil ladzina amanu imra'ata fir'aun iz qalat rabbi ibn li indaka baytan fil janna wa najjini min fir'aun wa amalihi wa najjini min al qawmi adh-dhalimin. Ta gaita wa ka'asiya kenan. Bauyan Allah ta yi imani da annabi Musa, ta miƙa wuya da annabi Musa, tana kan addinin annabi Musa. Amma mijinta Fir'aun yana ganin Musa ɗan gidan shi ne, ɗan bauta ne a gidansa, bai yadda da abin nan da ya zo da shi ba. Ya kai ya bari an turke ta, an kawo waton autat guda uku, an ɗaura hannunta na dama, wannan hannu na hagu, haka ƙafafunta, ya kawo babban dutse ya ɗora kan ƙirjinta. Sai dai ta komo baya ta ce a'a, rab ibni li indaka baytan fil janna. Har malaiku Allah ke cewa mamaki, ga bauyan Allah wadda ga irin abin da ake azabta ta, ga irin musibar da ke cikawa da ita, amma tun wannan bai burge ta ba, wai Allah ya gina mata gida fil janna. Shi Allah ya ce musu a'a, ku tuna mana, ya ta ce ibni li indaka baytan fil janna. Ngari sise indiyan nan za ku duba, ga ni ga tafa, ga gida na ga gidanta sise indaka baytan fil janna. Me kuma suka ke to farin da ne hanu kaga anan wannan Fir'aun dan matan shi tana da matsayi. Wallahi kiyama matsayin matan da baya amfana mai komai ba. Shi yasa ke ma ki hatara, kai malam kai hatara, kada ka bar wancan matsayi na farko. Annabawa ne bai amfane su ba, wannan shedani ne matsayin matan shi bai amfane shi. Haka har yau mu dara zuwa ga in kai ne da she ubanka ya zama lalatacce, kai kuma gashi kai ne annabinmu, ka bi Allah da kyau, kai daraja Allah ya yadda da kai, a'a matsayin kanga ma dama baban nan bai bi ka ba, matsayin nan ba ya mai amfani ba. Mu koma suratu Hudin aya na 44, mu ji abinda Allah ya ce wa Nuhu ya gaya wa Allah. Inda yake cewa rabb innabni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Me Allah ya ce masa, ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih. Kaga yayin da Allah ya kaddara ya yi wa'adi ga annabi Nuhu, ya gina, ya samu jirgin ruwa ya gina, in ya assasa wannan jirgin ruwan nan zai yi ma duniya tashi kiyama. Amma ya permission shi, wani a cikin ahalinsa ba ya halaka ba, Allah ya kiyaye su. Bayan ya kiyaye su nan, abinda suke fama kuma shi ne ake tsoro, ba ya cika da su ba. Ana cikin haka shaga ruwa ya taso, annabi Nuhu na kiran ɗan nan nashi Kan'an, ka zo tare da ni. Sai Kan'an na gaya ma ubansa, ai ga dutse can kwanan ruwanta za ni in hau, inna hau Allah ya kiyaye. Baban nan na gaya mai la asmal yau, ai yau fa yau shi ne yau, ba wani ahadun wanda zai kubuta a cikin abin da zai faru. Suna cikin haka ne shekunfa ya rada tsakaninsu. To shi ne annabi Nuhu ke cewa, ya rabbi ya ubangiji na Allah,
ابني